kawai ina so in ji sunanka da To. takaitaccen tarihin rayuwarka. Ok, to da farko dai ni sunana kamar yadda na faɗa miki a baya Isa Saraki. Sannan kuma na taso a nan unguwar ya kasai. Tun daga yarinta dai har tasowa dai wannan lokaci. To yaushe ka tsinci kanka a harkar waƙa? To gaskiya dai lokuta ne masu nisa ba masu nisa ba, tunda dai kamar shekara 4 baya haka. Baka daɗe da farawa ba? Gaskiya dai ba wani zama ne sosai ba, amma dai akalla na kai shekara 4. A shekara 4 waƙoƙinka sun kai guda nawa? To daga shekara 4 dai zuwa yanzu akalla ina da waƙoƙi, kasancewar akwai studio a hannuna. A taƙaice dai zan iya cewa ina da waƙoƙi kamar irin 50 da haka ko zuwa sama. Guda 50, amma ka yi ƙwazo. A shekara 4 zuwa yau, baka ba mu tarihin kayi makaranta kuma a ina ka tsaya ba? To alhamdulillah gaskiya dai na yi makarantar Ke Nasarawa, na yi primary a cikinta, na yi secondary school duk a cikinta. Kuma baka ci gaba ba? To gaskiya dai ban ci gaba sai dai ina sa ran ci gaba nan. To ya za ka yi da haɗa karatu da waƙa? Ka ce sai nan gaba. Gaskiya ne, kasancewa na riga na tsara abu kamar yadda na ɗauko shi. To Allah ya bada sa'a. Ya labarin aure? Aure ina sa rai zan yi insha Allah. A halin yanzu dai babu. Sai dai sa niyya. To Allah ya ta gari. Mu dawo baya. Ka ce kai waƙoƙi sun kai 50 daga shekara 4 zuwa yau. Wacce ta zama bakan damiyarka? Wacce na fara yi ko kuma kawai dai wacce ne ta zama bakan damiya? Wacce ka fi so? Ayyata ita ce bakan damiyarka. To gaskiya na yi waƙoƙi da dama, amma ni dai wacce na fi so shine zan ce akwai waƙar da ne Aisha ko Ummi. Me yasa ka ɗau Aisha ko Ummi? Kasancewar gaskiya na ɗan zo da salo a cikinta, wannan dalilin ya sa. Ko kuma sunan budurwarka ne? Gaskiya akwai budurwa ta Ummi. An dawo hanya. Gaskiya ne. To kuma da wacce ka fara? Waƙata ta farko? Waƙata ta farko gaskiya akan masoyiya ta ce Ummi, don kusan gaskiya ne ma dai abin haka. Gashi kuma wasu mawaƙa, yawancin fitattun mawaƙa suna cewa duk budurwar da kai mata waƙa wai ba a fi aurenta ba. Ya kake kallon wannan lamarin? To gaskiya ne, amma dai kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Hakan tana iya kasancewa kuma ma hakan yana iya sauyawa. To Allah ya baka ita. Amin amin. Kana yin waƙoƙi. Kana yin waƙar fim ko kuma waƙar soyayya kawai ka fi karkata? Gaskiya dai na fi yin waƙar fim haka da kuma ta soyayya ɗin ma, idan ita dai na fi karkata kawai. A waƙoƙin ka na fim? In dai ba irin abokanmu ba ka mu'in waka idan mutum zai fitar da irin series haka. Amma in dai a irin ɓangaren manya ne gaskiya ban suka amfani da, tunda akwai S ɗin da sai ka kai ko kuma matakin da sai ka kai. A waƙoƙinka na fim, za ka iya faɗa mana wasu daga ciki? Ko da guda ɗaya? Amma gaskiya fim ɗin bai fita ba. Ƙalubalen rayuwa ne na abokina Musbawa F British. Wanda mun so mu saka wannan waƙar a ciki, kuma series ɗin insha Allah yana nan za a fara shi nan da ba da jimawa. Akwai matsaloli da mawaƙa suke samu. Gashi kuma ka ce kai daga gama secondary school ka shiga harkar waƙa. Baka samu ƙalubale daga gida ba na cewa kar ka yi ko matsaloli? Gaskiya dai daga gida ban samu wannan matsalar ba. Hasali ma dai na ɗan samu ƙwarin gwiwa. To nasarori fa? Nasarori alhamdulillah na samu nasarori daidai gwargwado. Inda a yanzu haka ina da studio wanda nawa ne, wanda duk a sanadin harkar waƙar na mallaki wannan. Alhamdulillah. A ƙarshe wani kira za ka yi ga masoyanka? Masoyana ina musu fatan alkhairi kuma ina godiya a gare su. Na ganin yadda suka nuna kula a kanmu da kuma ƙwarin gwiwarsu a gare mu, idan mun yi da daɗi ko babu daɗi suna iya saurara. An ce ka yi wa gidan rediyo Kano waƙa. Za ka iya ɗan rera mana ita? Gaskiya ne. To shi kenan ba damuwa. Rediyon Kano 'yar baiwa, kunno ta kai kamawa, ta
ta zamo ta sha son kowa san ba su nuna adawa. Muna godiya. Masha Allah mai da ku da Allah. Amin.